Idan wani ne zuwa ka tashata ta farko ka yi min subscribe kana ka danna min alamar ƙararrawa domin kawo muku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura akai-akai. Kai malami Miko, ina kuɗin adashen mu yake? Kai, Allah sarki za ku tashi min da hawan jini na. Ai wato kuɗin adashen nan gabaki ɗayansu miliyan 20 ce. Miliyan 20 ce. Na mance ban haɗa muku ba, na ajiye su a ɗaki. Miliyan 20 gobara ta tashi daga cikin ɗakin tawa, na samu na tsira da miliyan 10. Miliyan 10 ta ƙone. Miliyan 5 na ɗauka na bawa almajirai. Miliyan 3 na ɗauka na bawa sadaka. Miliyan 2 ce ta rage a wajena. Miliyan 2 miliyan 1 ta faɗi. Miliyan 1 na siya abinci na rabawa almajirai da dai su. Don Allah ku yi hankuri, kuɗin nan ta ɓata. Ai ko za ka ci ubanka, ku kama shi ku je ku ci uban shi sai ya cire mana kuɗin mu. Idan wani ne zuwa ka tashata ta farko ka yi min subscribe kana ka danna min alamar ƙararrawa domin kawo muku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura akai-akai. Malam Mimiko, barka da zuwa da ya hanyar ne to ina so ka bani labarin 'yan gidanmu. Ai ko zan baka labarin 'yan gidanku. Mahaifiyarka ta siya sabuwar mota Mercedes, ta ji ta karo da gini ya rushe, kafafuwanta duka biyu sun karye, motoci duka sun faffashe an kai waja 'yan bola. Sannan mahaifinka ya tashi daga wurin aiki ya je ya ci bashi naira miliyan 325 ya kwanta har yanzu bai tashi ba. Ɗaninka shi ya je an samo masu scholarship a can American, sun hau jirgi ya faɗi a tekun Maliya sun rufke. Kuma Kamina ta samu wani miji ne wanda yake da kimanin naira miliyan 365 kasuwancinsa, ga manyan motoci ga manyan kuɗaɗe, ta hau beni ta faɗi ta mutu. Sannan malami mi ko kada ka tada Allah da wannan zance, ni bana son labarin nan, ni gaskiya bana son labarin nan. Kace labarin 'yan gidanku ne zan baka ko? Ai ni na so in baka labarin 'yan gidanku ne gaba ki da ranka ta kafa. Shikenan ni bana so ya isa.